أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. ‘Yan uwa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina wa kowa da kowa fatan alkhairi da kuma murnar wannan wata mai albarka. Ina fatan Ubangiji Allah ya karɓi ayyukanmu da za mu gudanar, sannan kuma ina taya dukkanin al'ummar musulmi murnar wannan wata mai albarka. Bayan haka sunana Awwal Magaji Shu'aibu, ni ne wannan jagoran wannan tafiya, ni ne gwamna. So ina jan hankali ga matasanmu, abokananmu da yayyenmu da suke zuwa muke haɗuwa muke wannan murna da su gaba ɗaya, da ɗan jan hankali da zan yi guda 2 zuwa 3. Abu na farko, kamar yadda muka sa time da lokacin da muke fita, muna fatan jama'a da kowa waɗanda abin ya shafa za su ba mu haɗin kai na mu ga mun fito da wuri mun gudanar da abubuwanmu, sakamakon cunkushewa hanya idan yamma ta yi za a shiga haƙƙin wasu masu tahowa daga cikin gari. Duba da yanayin lokaci, kamar yadda muka saba fita, in Allah ya yarda ƙarfe 4 insha Allahu da gwamna ya fito za mu yi wannan fita. So duk wanda muƙarraban da za a fito kowa an gaya masa ƙarfe 3. Gwamna ne kaɗai mai wannan time ɗin, yanda da ya zo yana zuwa sarki ya zo an gaisa za a fita. Bayan nan kuma dalilin fitar da ake so a yi yau da wuri, saboda akwai wani aiki da muke so za mu buɗe, shi ne dalilin da ya sa muke son a fito ma kafin wurin. Dan ni kaina kafin wurin zan halatta insha Allah 4 saura, yanda 4 na yi za mu leƙa a buɗe ayyuka. Baya ga nan kuma zan yi jan hankali ga matasanmu waɗanda suke cikin wannan tafiya. Ba mu da buƙatar tashin hankali ko rigingimu ko kaza. Muna son yanda muka gayyato mutane a yi taro lafiya a tashi lafiya. Kamar yadda aka yi na waccan shekarar, alhamdulillah waccan shekarar mun ji daɗi sosai yanda aka ba mu gudunmawa da taimakon Allah da addu'anku da kuma addu'an iyaye, an yi taro lafiya an gama lafiya. Dan ni gaskiya har aka tashi ban ji wanda ya ce wai shi ta ɓata ba, ko takalmi ko wani abu makamancin haka, ko kuma an yi rigima da wane da wane. Kaga hakan ma abin godiya ga Allah ne. Muna addu'an Ubangiji Allah ya sa yanda muka yi na waccan lafiya, ya sa wannan shekarar ma ta fi waccan zaman lafiya. Bayan nan kuma mata masu zuwa wannan kallo, muna matuƙar jin daɗi, muna matuƙar godiya, sakamakon wasu ba ma a nan yanzu suke zaune ba, suna gidan mazajensu. Amma saboda taya murna da haɗin kai da gudunmawa da suke ba mu wannan unguwa mai albarka, za ka ga sun taho, wasu kwana za su yi, wasu za su kawo gudunmawa abinci, wasu kuma abubuwa dai. Ba abin da za mu ce sai dai muna godiya sosai. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci. Da wannan nake cewa ina addu'a Ubangiji Allah ya sa mu yi taro lafiya a gama lafiya, Allah kuma ya maida kowa gidan shi lafiya. Muna godiya matuƙa da gaske. A madadina da jagororin wanda ake wannan shiri da su, muna addu'a Ubangiji Allah ya saka da alkhairi da gudunmawa da ake ba mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.